Hausa suna da hikima wajen nomawa da kuma tanadawa da siyarwa, to amma akwai masu ilimi da yawa da suke da hikima wajen tsara yadda za a noma a sayar a ci a ajiye don gaba, sannan kuma a ci riba domin matsalolin rayuwa da kuma abin da ya kamata. To abin da nake so na ƙara wa yan uwa haske a kai shine duk da an ce mu Kano Satellite Installers Association tare da haɗin gwiwar NASI to muka zo wajen nan, to abinda muke so mu ce shine duk inda kake a ƙauye ko da kilomita 2000 ne tsakaninka da cikin gari, na da kyau a ce gwamnati da bankuna da kuma manoma kungiyoyin ku kun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin wajen wayarwa yan uwa manoma da suke nesa, saboda ita satellite ba ta da iyaka. Duk inda mutum yake za ta gane da shi, yayin da mutum ya dawo daga gona ya zo ya huta ya ci abinci, sai ya ga kuma tsarurrukan hanyoyin da zai bi domin tafiyar da dukiyar da ya karba daga banki ko kuma gonarsa da yake matsalar da ya samu domin warware ta, don abin da ya karba daga banki ya dawo da shi, sannan shi ma ya amfana da rayuwarsa nan gaba. Bayan haka kuma Kano Satellite Installers Association suna nan suna shirye-shirye, muna nan muna shirye-shirye na ganin cewa Kapot ko local government da suke a ƙarƙashin Kano mun samar da wani channel da ake kira Noma Kansa, wanda haɗin gwiwar gwamnati da kuma bankuna idan da su taimaka wajen da ku kuma idan kun kalla ku dawo mana da wani ɗan kaɗan daga cikin kaso, wanda in Allah ya yarda turu wannan za ka samu wayewa ta gani da idanka da haddacewa da ƙwaƙwalwa da karatu da zuciya idan ka je aiki. Ina mana fatan alkhairi, lokacin da aka bani ya cika. Allah ubangiji ya kai kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.